Sauro ƙaramin halitta ne amma fa raina kama ka gayya. Sauro mai gudar banza, gudar da ba amarya ba ango. Sauro mai sanya tsoho da yaro kai duka ko da kuwa a ce ba sa faɗa da kowa. Kaɗan kenan daga cikin kirarin sauro waɗanda mutane kan yi. Shi dai sauro ya fi son rayuwa wajen da ruwa ke tsaye waje guda, inda yakan kwantsama ƙwaiƙwayensa da kan ƙyanƙyashe su zama 'ya'yan sauro. Wannan ƙaramin halitta kan yi rayuwa a gefen ruwa mai gudana, musamman idan akwai ciyawa ko ganyen fulawa da dai sauransu. Sauro na son wajen da kwata ta taru da shirgin kaya masu duhu ko baƙin launi da sauransu. Zazzaɓin cizon sauro dai ya yi sanadiyyar rasa rayukan mutane ba kaɗan ba, wanda har ya ɗara aika waɗansu cututtukan da ake tsoron cewa suna yin kisa, irin su ciwon ƙida mai karya garkuwar jiki, da ciwon tarin fuka, da ciwon baƙon dauro da sauransu. Da yawa daga cikin mutane kan yi yaƙi da ciwon zazzaɓin cizon sauro ta hanyar sanya gidan sauro inda za su kwanta, da sanya raga a ƙofar ɗakinsu da kuma taga, da kwashe kwata ko kuma fesa maganin sauro cikin ɗakunansu kafin a kwanta. Akan yi feshin ma a harabar gida, musamman idan akwai ciyawa da suka yi cincirindo. Sauro kan silale ya shige ɗakin mai kwana, musamman idan aka buɗe taga aka bar ta a buɗe, kuma ya fi yin hakan da almuri. Cizon sauro kan gigita mai barci ya sanya shi kai duka, ko da kuwa guɗa kawai ya yi maka bai kai ga cizon naka ba. Fitinar sauro da naci na da yawa ba kaɗan ba, musamman idan ya yi sa'a lokacin zafi ne, kuma babu wutar lantarki, gashi mutane na son su yi barci. Amma shin da guɗar sauro da cizonsa wanne ke hana ka barci? Ko kuma da cizon cinnaka da cizon sauro wanne ne ya fi raɗaɗi?